warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa abokan arziki. Sunana Aisha Ibrahim, haifafiyar 'yar Kaduna. Ni ce wanda bidiyon nan nata ya fito na ƙauye ne wanda bai kamata ba. Kamar yadda muka sani, hukumar tace fina-finai a jihar Kano a satin da ya gabata dai ta dakatar da ɗaya daga cikin shagulgulan da ake yi idan an zo ɗaurin aure na Hausawa, wanda ta dakatar da ƙauyawa dai, domin kuwa ana samun wasu gurɓatattun abubuwa a cikin wannan shagali. Hakan ta sa hukumar ta tace fina-finai a jihar Kano ta dakatar da wannan shagali, inda a wannan bidiyon za mu nuna muku wacce ta jawo wannan dalili da kuma inda matar da kanta ko kuma mu ce yarinyar ta fito take ba ma gwamnatin jihar Kano haƙuri tare da duk waɗanda ta san ta ɓata wa rai bisa wannan bidiyo da ta ɗora, wanda ko kuma mu ce ya bayyana a kafafen sada zumunta, wanda wannan dalili ne ya sa masana'antar shirya fina-finan ta jihar Kano ta dakatar da duk wata harka ko kuma mu ce wani shagali da za a yi wanda ya danganci ƙauyawa. Ya kamata Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa abokan arziki. Sunana Aisha Ibrahim, haifafiyar 'yar Kaduna. Ni ce wanda bidiyon nan nata ya fito na ƙauye ne wanda bai kamata ba. Amma ina ba mu kowa haƙuri akan abin da ya faru. So na ga bidiyo akan mai girma Abba Kabir Yusuf ya hana bidiyo a Kauyawa akan, so insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina ƙoƙarin mai sanar da ku cewa 'yan uwana mata wanda abin yake burge su, so ba hanya bane mai kyau. A kiyaye, Allah ubangiji ya jagorance mu, Allah ya ƙara arziki. Mai girma Abba Kabir Yusuf gida insha Allah za a kiyaye, za a san me ya kamata. Allah ya yarda.